na farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, mafi kusancin da mutum yake kasancewa daga ubangiji, da bawa yake kasancewa daga ubangijinsa alhali yana cikin sujada. yace fa amma sujud fajtahidu fi du'a, amma ruku fa'azzimu fihi ar-rabb, wa amma sujud fajtanibu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. a sujada a ruku'u ku girmama Allah, a cikin sujada kuma ku shagalta da yin addu'a. fa qaminun an yustajaba lakum. me qaminun dinnan? fa haqiqun, ai ya dace, ya cancanta a amsa muku. to kaga wannan ya nuna kan cewa ita tafi kaunar a amsa, tun daga shi ya ce fa qaminun ai fa haqiqun an yustajaba lakum, wato ya cancanta a amsa muku, dan babu inda mutum zai zamanto ya kusa da Allah irin wannan hali. to sannan kuma in kuka duba yanzu hatta sa'ar ijaba ta ranar juma'a, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Salam, yanda ya ce a cikin sa'atul ijaba, ya ce a cikin ranar juma'a akwai sa'a la yakunu al-abdu qa'iman fiha yusalli yad'u Allah illa istajaba lahu. bawa ba zai kasance yana tsaye ba yana yin sallah ya roki Allah face Allah ya amsa masa, au kama qala alaihi salatu wassalam. amma dai wannan abubuwan ya faɗa, yana tsaye yana sallah. sai Abu Huraira da Abdullahi ibn Salam ya ce masa sa'ar bayan la'asar ce. yace to yaya zaka ce bayan la'asar ce, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ba zai zamanto yana tsaye yana sallah ba yayi addu'a face Allah ya amsa masa, bayan sallar la'asar ba a sallah. iskal warid ko ba warid ba? akwai rikici akan wannan ko babu rikici? akwai rikici. mai Abdullahi ibn Salam ya ce masa, ya ce to ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa yana cikin sallah matsawar yana jiran sallah ba? bawa yana cikin sallah matsawar yana jiran sallah. saboda wannan yake karfafa cewa wanda ya fi kowa samun dacewa da karɓar addu'arsa ta sa'a ƙarshe ta ranar juma'a shine wanda yake cikin masallaci yana jiran sallar magariba. wanda yake baya cikin masallaci shi ma ana masa fata tunda sa'ar ijaba ce, amma wanda zai dace da cewa Allah zai karɓa addu'arsa kamar yadda ya zo a hadisin na Abdullahi bin Salam a cikin al-Muwatta, shine wanda yake a halin yin sallah yana jiran sallah ma'ana. to kaga wannan ya nuna addu'ar duk da ta a sa'ar ijaba ce, wadda aka yi ta a cikin sallah ita aka fi kaunar karba. ko ba sai lallai cikin sallah ba, idan kana hukuncin mai sallah kamar wannan, domin in ka zauna a masallaci kana jiran sallah hukuncin ka hukuncin mai yin sallah ne. to duk wayannan dalilai haka zalika annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi sallah a hadisin afuwan namanta sunan sahabin nan, ya ce idan kai sallah kai yabo ga annabinka sallallahu alaihi wasallam, kai yabo ga Allah, sannan kai salati ga annabinka sallallahu alaihi wasallam, sannan ka roƙi Allah, summa sal tu'ta, sannan ka roƙi Allah za a baka, ka roƙi Allah za a baka. kaga shi ma wannan a cikin sallah ne. shi yasa yace idan mutum yayi tahiya yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma liyaqtar min ad-du'a a'jabahu, sannan ya zabi mafi wani abin da yafi wato kayatarwa a gare shi na addu'a yayi ta. saboda haka wannan duk dalilai ne akan haka, sai mutum kada a yi sake da addu'a a cikin sallah, amma kuma kar kuma kokarin yin addu'ar ta sa kuma ka saba a ka'idodi. ka san waɗansu saboda addu'ar sujadan nan sun je sun jero bukatu, kuma liman ya dago, su kuma sai su ce ai gaskiya ba su gama shaida ma Allah bukatu ba, saboda haka sai sun jira sun gama shaida ma Allah bukatu sannan su dago su saba ma liman. haka in liman yayi sallama musamman sujadar karshe, shi yasa kuma waɗansu jahilan limamai, astaghfirullah, waɗansu limamai suna kuskure, astaghfirullah da na kira su haka, waɗansu limamai suna kuskure in suka yi sujadar ƙarshe sai su tsawaita, wato kamar suna ba ma mutane chance su shaida ma Allah bukatu, sun san ana yi a wannan. to abinda ba su gane ba, yin haka bid'a suka yi, saboda sun zo da ƙari a cikin sallah wanda babu shi. ba inda aka ce sujadar ƙarshe ta sallah ita ake so a tsawaita don a yi addu'a. yin wannan
yana daga cikin abin da ba shi da asali a cikin addini, kuma shi ma shi yasa za ka ga wannan abin sabo ne, mazhaban malikiya ba a san shi ba, mazhaban malikiya ba ka taɓa gani ba, shi yasa da limaman mu na da ba za ka gani ba, amma yanzu za ka ga waɗansu saboda rashin sani suna yin wannan, kuskure ne wannan. Ko kuma kai mamu din liman ya dago daga sujada yana tahiya, kai kuma baka gama ba, kana ta yi, ko kuma yayi sallama kai kuma baka gama addu'o'inka ba, yayi sallama ka kibinsa, kaga ka fita daga ka'idar bin liman. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Wannan duk kurakure ne da ya wajaba mu gyara su. Na'am, a'a dan me ba zai yi ba? Liman bai yi ka san cewa liman bai yi ba saboda lokacin ka san ko saurin baki gare shi. Na'am, sannan wannan yace assalamu alaikum, Allah ya kara wa dokta lafiya, ya hukuncin wanda yayi sallah da janaba a halin larura na wurin wanka. Ban gane larura ta wurin wanka ba. Bai samu saboda larurar ba zai iya wanka ba. In ba zai iya wanka ba sai ya taimama. In ba zai iya ma taimama ba to shine sai ya sallar a haka. Ai mun yi hukuncin faqidut tuhurain, wanda ya rasa tsarki biyu, tsarkin alwala da tsarkin taimama, sai ya sallah a haka. Amma in halin larura ne, idan halin larura ne, kamar akwai wani halin rashin lafiya da mai sallah ba zai iya ko taimamar ba zai iya ba, sau da alal misali a asibitin ba za a iya shigo masa da dutse, musamman in kama a wata ƙasa ne a ga mutum ba kuma ƙasar musulmi ba, ko ƙasar musulmi ma da ba ruwansu da addini, a ga ka ɗauko dutse ko ka ɗauko yashi, ai ba su kama maka ba. Amma kaga abin nan a Saudiya duk asibitoci, duk ward akwai faranti da yashi a ciki. Masu sharar masallaci, masu sharar asibiti su ne lokacin sallaye za su zo suna kai ma marasa lafiya, suna kowa ya kama ya taimama. Ni na zo na samu wannan sai ne mamaki, sai da na ga fatawar Sheikh bin Baz, Allah ya ji kansa, Allah ya ɗaukaka darajar bawan Allah ne, ya ce mun rubuta takarda ya zuwa ga ministan lafiya cewa lallai dukkan asibitoci a saman masu sallah turbaya wadda za su rinka yin taimama da ita, saboda bangon asibiti tayil ne ko fenti, to a bisa sahihin magana ba za a iya buga shi a yi taimama ba. To amma in ka je masallaci, in ka je bangon da ba za a iya buga shi a yi taimama ba, kuma ba zai yiwu ka shiga da dutse ko yashi ba cikin masallacin kai taimama, kai faƙi da tuhurain ko ka kaddaki wannan bangon mai fentin ko mai tayil din. ba ka iya shiga cikin asibitin da yashi ba za ka iya bai na zaka, in ma zaka, ya za su bakka? Ai ba su bakka ba, ana corona din nan, kuma ba a corona ma ba za su bakka ba, to ya za ka yi? Akwai particles a iska, ina kaga an ce particles in iska za ta zama to abin nan kajin barwan da Allah. Ai ba a ce kai taimama da atoms ba, an ce kai taimama da turbaya ne ko da kwayar zarra ba, a ce kai da kwayar zarra ba. A gaskiya a cikin irin wannan gara mutum ya daki bangon. Ita ce fatawar Sheikh Yusuf Al-Qardawi hafizahullah, fatawarsa kenan cewar a cikin irin wannan hali mutum sai ya amfani da bangon inda yake, tunda shi ma, amma dai ba kasar bane. Ai abin da yasa aka ce ba amfani da bango, sana'a ta shige shi, tunda Allah madaukakin sarki cewa fatayammamu sa'idan, as-sa'id shine abin da yake doron kasa, abin da yake bayan kasa. Amma wannan sana'a ta zo masa, an canza shi daga ainihin asalin abin da yake bayan kasa. Don aka tsaya aka duba kan cewar Allah madaukakin sarki ya shar'anta taimama ne domin sauƙaƙewa, domin a sauƙaƙe. Shi yasa aka ce a yi da duk wani abu da yake bayan ƙasa, ba sai turɓaya ba, duk wani abu da yake bayan ƙasa, saboda an san mutum dai a ƙasa kake, ko ina kake
akwai ƙasa a wajen. To mu yanzu mun zo rayuwa wanda yake ƙasar ita kanta sana'a ta zo mata. Akwai wajen da zai zamanto, akwai unguwar da zai zamanto gabaki ɗaya ba za ka ga ƙasa ba. In ka fito kofar gida ma kwalta ce ko interlocks ko terrazzo in ka fito. In za ka je ka samu ƙasa watakila sai ka yi tafiya mai nisa can san za ka je ka samu ƙasa. To a ce ba za ka yi taimama ba sai ka yi wannan tafiyar abinda aka shar'anta ta don rusa, kuma ya zaman to kan cewa sai ka ɗauki wannan takallifin, wannan ai bai dace da ruhin sauƙin da aka kawo mana yin taimama ba. Duk wayannan suna daga cikin hujjojin da Sheikh Yusuf Al-Qaradawi ya kawo na cewar babu laifi ga mara lafiya wanda yake ba zai iya samun ƙasa ba, ba zai iya samun dutse da za a kawo masa ba, ya taimama da bangon masallaci, da bangon asibiti din, ya taimaka da bangon asibiti. Kuma bangon asibitin ba irin bangon da bane, dan kamar malamai suna cewa zaka iya taimama da bango amma da sharaɗin cewa zaka iya sai ka karci bangon ƙasa ta dan fito, saboda tubali da aka yi da shi ai sana'a ce, to ka dan karci bangon dan ƙasa ta fito. To yanzu ina zaka iya kartar bango. Duk wannan abin in kuka kula malamai suna magana ne akan yadda yanayinsu yake a zamaninsu. Saboda haka dole mu ma mu duba irin yadda yanayin mu yake a yanzu. Ba ma kawai asibiti ba, hatta gina, hatta mara lafiya kana zaune a gida, ba kowane gida ne zai zamanto za a yi saukin a kawo maka ƙasa ko yashi ko dutse kai taimama ba. Amma wannan fa muna maganan idan halin ya zamanto ba zai yi ba. Kar a je da Allah jama'a a ce na ce ai taimama da tile da bango a cikin halin da mara lafiya ya zamanto yana asibiti ko yana kwance a gida, ba yadda za a iya kawo masa abin da zai yi taimama da shi. Maimakon ya ɗauki hukuncin faqidu tuhurain wanda zai sallah ba taimama ba alwala, ya yi hukuncin wanda yake zai taimama da abin da yake an yi saɓani a kansa, shine aula. Don an yi saɓani a kan abin da yake as-sa'id da yake zai zamanto babu gurgubin wato turbaya a tare da shi. Wannan shine saɓanin da aka yi, da kuma abin da yake as-san'a ta shiga, duk da yake kusan ma malamai gaba kusan kacifkaf din malamai suna cewa abin da sana'a ta shige shi ba a taimama da shi. To amma duba da irin wannan, mutum gare ya ɗauki fatuwar Sheikh Yusuf Al-Qaradawi rahmatullahi alaihi hafizahullah akan ya taimama din a haka bisa ya yi sallah babu taimama ba alwala. To sannan tambayar ƙarshe, menene hukuncin yin as-salatu a sallar asuba idan kira ɗaya kawai za a yi, hakan daidai ne? Idan kira ɗaya kawai za a yi shine wanda kiran, kaga inda kira ɗaya kawai za a yi ana nufin kiran da alfijir ya fito, to ai shine ake as-salatu, domin shine kiran sallar asuba din. Shine yazo a hadisin Aisha din cewa shine kiran da idan aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya rak'atay al-fajr. Shine tace idza kana fil ula min salati al-fajr, idan wato kiran farko na sallar asuba ana umartar mai kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm. Haka shi din ne a lokacin ne ake as-salatu khairun minan nawm, ba a kiran sallan farko ba wanda ake yi a cikin dare a ƙarshen dare. Shi wannan ba kiran sallah asuba bane, kiran tayar da mutane, domin wato kiran tambihin mutane ne su tashi su sahur, kiran cewa a tashi ai sahur ne. Mai sallar dare ya takaita sallar sai je sahur, kar ya je garin sallah ya rasa sahur ɗinsa ya yi ɗore. Shi ne wannan amfanin wannan kiran sallah, amma ba shi ne na sallah asuba ba. Na'am, shi ne kiran sallar ainihin na sallah asuba, amma shi wannan na farkon ba kiran sallah asuba ba ne, kiran sallar tsakar dare ne, kiran sallar cikin dare ne. Wato kiran sallar da ake da daddare a yi a salatu khairun minan nan, bisa wani dalili za a yi? A bisa wani dalili za a yi? Ai fahimta ce, waɗansu sun fahimci fa'ida a cikin al'ula min salatul fajr sai suka ɗauke shi wannan na farkon da ake. Shi ko ba shi ne kiran sallar asuba ba, kiran sallar dare ne. Kiran sallar farko na sallar asuba shine wanda in alfijir ya fito, an kira shi na farko saboda iqama shine kiran sallar na biyun. Ya daina zuwa musulmi, ya zo da to kaji wannan tsakanin ku.
na ai dama kiran sallah ba wajibi bane, sunna ne. Kiran sallah dama ai sunna ne, sai dai yanzu ka wato kamar idan ladan ya makara alfijir ya fito zai yi kiran sallar, ina ga tambayar shine wato zai kiran sallar farko sannan ya sake wani kiran sallar, tunda kiran sallah biyu ake yi, ai ba zai ba, kawai sai ya kiran sallar as-salatu khairun minan nawm, shine kiran sallar asuba, sannan yayi iqama, shikenan. Ba zai ce sai ya rama wancan kiran sallar ba, tunda kiran sallar dare ne ba kiran sallar asuba bane. Ai kiran sallar gaba daya Alhaji Muhammad ba wajibi bane, amma sunna ne. A idan ya zo a makare ya kiran sallah, ai sunna ne ai kiran sallah ko an kure, in ya zo ko da ladan ya zo a makare ba ai kiran sallah ba, yayi kiran sallah in ya zo a makaransa, in ya so ya gaya ma duk duniya cewa ya makara sannan ai iqama. Ya fi sai ya ce bari ya rufa makansa asiri kawai aje ana iqama ba ai kiran sallah ba, ya bar sunna. Wannan sai ya zama to yayi wata riya da wata sum'a, ko ai riya ce, ya ƙi yin kiran sallah sai kawai aje an yi iqama, saboda in ya kiran sallah za a san cewa ya makara, shi kuma yana so ya ɓoye wa mutane cewa bai makara ba, sai ya bar sunna. To a nan wajen bai dace ba yin haka. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم نروƙanka marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, yan uwanmu da suka yi wasiya akan mai musu addu'a saboda bukatun su na alkhairi, sawa'un na kasuwanci ko na ayyuka ko na neman aure, suna roƙon Allah ka biya musu bukatun su. Akwai yan uwanmu mazauna Jos suna neman addu'a kan Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ije fitina a garuruwan mu baki daya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya inganta mana rayuwar mu, Allah ya inganta mana arzikin mu a wannan al'umma tamu. Ya Allah muna roƙonka da ka sanya mana albarka a damunan mu, Allah ka saukan mana da aminci da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Allah ka sanya mana sauki a cikin dukkan tsanani, ka sanya mana mafita a cikin dukkan tsanani, ka sanya mana afiya a cikin dukkan bala'i. Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana وعاف مبتلانا وارحم موتانا وانصرنا على من عادانا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا ورضنا. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل سخيمة قلوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب